E3 data kenan. A yanzu an daga darajar mu zuwa namba 1 wajen arayar data da kuma farashi mai rahusa. Yanzu haka za ku iya samun MTN data akan naira 230 kacal. Manhajar mu ta E3 data tana nan akan Play Store da kuma Apple Store domin sauki da saurin sarrafuwa. Muna karrama manyan abokan hulɗar mu duk wata waɗanda suka fi yawan siyan datan mu ko dillanci na E3 data. Makan yi gaba ta yi E3 data kenan. Ku biyo mu domin samun kyaututtuka a kullum. Ku shiga channel ɗinmu na WhatsApp domin samun nasara a koda yaushe. E3 data. Me haka? Allah su da kin san saboda shagalin da aka je gaba ɗaya ban samu bacci bane wallahi. Na gaba ɗaya aka je nake. Dausi, an ku zai zubar mana da mutunci fa. Ba zai zubar ba. Ina so ki samu min kofi ɗaya na good cafe, kofi ɗaya na amurci yanzu. A'a, wai me yake faruwa ne? Sawun yana tashi amma na ga guri ya yi shiru. Shayin ya fi daɗi in an zuba masa good cafe kofi malam. Shayin ya fi daɗi kai an zuba masa good cafe kofi malam. Sudan, me kika bana kai saurin watsakar da ni? Raɗe jina nake kamar zaki. Kofi ɗaya good cafe, kofi ɗaya amirci su ne sarakunan watsakarwa. Ku yi aure da mata masu hikima waɗanda za su gabatar muku da good cafe da kuma amirci zuwa gare ku. Hanya mafi sauƙi ta samun kuzari da watsakewa za ku iya samun shi a wajen dilolinmu da shagunanmu da suke faɗin Najeriya. Ku yi haƙuri, data ta ce ta makale, ta ki aiki, haka take mu. Wani lokaci ta makale, wani lokaci ta ƙi ma gabaki ɗaya. Dakata Alhaji. Ba inda za mu sai data ta dawo ka sallame mu. Wani ke faruwa ne? Muna gida ɗaya, data ta ba ta yi, taki tana yi. Lafiya lafiya, kin ga ki faɗa masa datar da kike amfani da ita ko ya samu ya sallame mu. Shi ji batu, menene zai? Umar Bojo data shine sir. Za ku samu MTN 1 gig akan naira 200 kacal. Jarabawar WAEC, NECO da NAPTEP duka ana biya. A Umar Bojo data za ku iya subscription na GoTV, StarTimes da DSTV. Umar Bojo data. Za ku iya downloading Umar Bojo data a Play Store ko kuma App Store. Tabbas na yarda da ingancin Umar Bojo data. Kin sa na saka datar Umar Bojo. Umar Bojo data. Nishaɗin al'umma. Umar Bojo data? Duniya ce. Wata, ta shiga da kuma kanan da Allah. A'a, ku da muka zo zumunci ko gaisawa ai kya bari ai. Oh, country yogurt kenan. Abokina nan da kake gani tun 2005 nake shan sa. Shine sirrin farin cikin ni da tawa amarya. Guda huɗu aka kawo ke biyu. Ya kai kushi ma zai zo ya karɓa ni? A'a. Ha? Ku gaya masa inda zai dinga samu mana. Mom. Country yogurt kenan. Babu kamar ana samun sa a kowace shagari ke faɗin arewacin Najeriya. Kana zuwa ka ce a baka kwantar yogurt shi muke sha saboda babu ka masa. Ku ga shi yasa kuka ga mu jike duk madara ba? Masoya, mun sabon mana ko a tafin hannu ne. Gobe idan na ce maka ka siyo min country yogurt, ka ce baka san inda za ka samu ba. Ko kuma ka kawo min kama da wannan kokon. Tabbas ni ma na yarda. Country yogurt babu kamar sa. Kuma kuna iya samun naku a kaf shagunan da ke faɗin arewacin Najeriya. Nonon country yogurt kenan. Sharfa didi kakan dadi akwai fura da kuma nono zalla ga kuma nau'ika iri daban-daban.
babu kamar sa a faɗin arewacin Najeriya. Dari, lafiya kuwa? Babu komai, wani abu nake jira. Biohub Liver Detox Tea daga kamfanin Biohub Global Limited yana da sahalewar NAFDAC sannan shine lamba 1 a Afirka a yanzu. Zuba guda ɗaya a cikin ruwan zafi da daddare sannan ka sake amfani da shi da safe kafin karin kumallo. Hakika rayuwa sai da ganyen shayin Biohub Liver Detox Tea shine abokin rayuwata a matsayina na dattijo. Daddy, kenan mu matasa ba mu da ganyen shayi abokin rayuwarmu ne? Kwantar da hankalin cikin wata. Ganyen shayin Biohub Liver Detox Tea abokin kowa ne. Ganyen shayin Biohub Liver Detox Tea yana maganin cutar hanta wato hepatitis B da kuma duk wani nau'in hepatitis. Yana wanke kitsen hanta da kuma kare ta daga ɓoyayyun ƙwayoyin cuta. Sannan uwa uba yana inganta ƙwayoyin halittar jiki tare da wanke dukkan dattin da ke jikin ɗan adam. Shi yasa muke kiransa daga kowa. Ganyen shayin Biohub Liver Detox Tea kenan. Waraka daga ingantattun itatuwa. Soyayya ta ga ta gabana ina kallanta daga kirjina zuwa bakina nake zancenta. Yargata na ta kusa da raina nake ce mata ita ɗaya na tsira kuma ba ta da ganda jita. Ita ɗaya na tsira kuma ba ta da ganda wayo jita. Ina da jita a mace mai hada ta kware a soyayya. Jamilin jida ga wacce na saida zana bai wasan ya girma jida. Jida, jamilin jida. Jida, jamilin jida. Jida, jamilin jida. Jida, jamilin jida. Ba zan so ba da kin yo kuka, ni ba zan so ba in so ta in baki ba, ni ba zan so ba, ba zan so ba, ni ba zan so ba jidda ta yo kuka. Mun karaso Helen. Uncle Bulus. Mun karaso Helen. Mun zo Helen ko? Kai. Na gode a Radu, ban taba tsammanin zaka taimake ni ba. Tsoro ne ya biya kama ni fa. Na dauka zaka cuce ni ne fa. Ba Uncle Bulus. Ta ya za in cutar da kai? Kai. Kuma ni aina dai taimake ka ne kawai. Ba wai saboda kai uncle din Fatima bane, na taimake ka ne saboda kana buƙatar taimako a lokacin. Na gode. Ba komai, ba komai. Na gode sosai. Ba komai, ba komai. Kai. Na gode kaji yawa. Na gode. To a gaida mutanen gida. Na gode kaji. Kai.
Wato Jamilu ba na so ne ka shiga yanayin da zaka ba kanka da kanka matsala. Haka ne abba, na san a komai na iya faruwa, amma dai hakan da zan yi shine daidai. Kawai abin da nake bukata shine kai mun addu'a Allah ya sa ta amince da ni. To, amma ka manta sharaɗin da kuka yi da mahaifin yarinyar nan Jidda? Ban manta ba abba. To wani irin sharaɗi ne in baka manta ba? Cewa Jidda ita kaɗai za ta zauna, ba za ta zauna tare da wata mace ba. To, idan kuma ka ƙaro mata wata mace me zai faru? Cewa duk lokacin da na yi tunanin zan ƙara aure, to in sake ta ta koma gida. To yanzu kai kayan niyyar sakin nata kenan idan za ka ƙara auren? A'a abba, ba zan saki Jidda ba. Sannan kuma tsakani da Allah ina son zama tare da Fatima. Saboda ina son ga Fatima cikin farin ciki da kwanciyar hankali. Ina son ga kuma ta dawwama a cikin addinin musulunci. To ina tsoron kuma in bari ta ci gaba da rayuwa, ta je ta sake auren wani mutum na daban, ta shiga cikin tashin hankali. Abin da nake gudu kenan. Haka ne, amma Jamilu, Jidda ce fa matarka, kuma kana ganin za ka iya auren wata matar kuma ka samu kwanciyar hankali? Insha Allah abba. To idan har ka amince za ka aure ta, ni ba ni da matsala, ba zan hana ka ba. Illa kawai in gaya maka ka je ka daidaita da ita, kuma Allah ya tabbatar muku da alkhairi. Amma na ji an ce har yanzu fa bata dawo ba. Haka ne, ko bata dawo ba ai za iya yi abba, tunda musulunci ya halatta auren ahlul kitabi ai. Jamilu kenan. Abu wallahi ni dai goyon bayan ka kaɗai nake nema. Ba komai, ai kai jihadi. Soyayya ta ga ta gabana ina kallanta, daga kirji na zuwa baki na nake zancinta. Yargata na ta kusa da raina nake ce mata. Ka gaya min abin da yake damunka. Babu abin da yake damuna ba. Wallahi akwai abin da yake damunka. Gaba ɗaya ka canza, ba haka muka saba rayuwa ba. Kuma canjin nan ya samu asali ne daga lokacin da ka fara zuwa kusba. Believe me, babu abin da yake damuna. Haba Jamilu, wallahi akwai abin da yake damunka. Kar ka manta fa, watan mu 8 muna tare da kai. Ya kamata duk wata damuwa da kake ciki in sani. In ma na ce ba zan gane ba, ai ban wa kaina adalci ba. Ko dai akwai wani abu. Ba na so maganin alamun haka. Amma insha Allah dai zuwa gobe zan sake dawa in ji yadda aka yi. Karam kallon Malam Jamilu, garin nan bai maka nisa. Inda kamar ka haƙura, ka huta. Duk abin da ya faru dangane da ita sai maka bayani. Ai akar makallawo, wato nufi na akan Fatima ba wai ta shiri bane kawai. So wani abu ne kuma? Ai in dai da hali muka fahimci juna da ita, aurenta zan so yi. Turkashi, magana aure a wajen Fatima babban al'amari ne. Ito ai shi yasa din nake so mu dai fahimci juna da ita, saboda so nake ta yi auren da ba za ta sake fita ba, aure na har abada insha Allahu. Sannan imanin ta ya ƙara ƙarfi, sannan kuma akwai abubuwan da ni nake so ta ƙara sani game da Islama. To yanzu abin da nake so sani, Sheikh ya amince da wannan maganar? Kai ma ka san ba zai ki ba. To shikenan, mahaifiyarka ba? Ba sa musu da mahaifina, duk abin da ya faɗa to maganar ta zauna. To me ɗakin ka ba? To wannan kuma ba zan yi maka ƙarya ba. Na san idan ma za a samu matsala to bai wuce a samu daga gurin matar tawa ba.
to ma abin da ya sa ni wannan magana saboda ka taɓa cewa tana da mummunan kishi. Kwarai haka ne, amma dalilin da ya sa ba na kallon wannan a matsayin matsala saboda na san zan iya shawo kan wannan matsalar. Saboda iyayena ne kaɗai nake tunanin za su iya hana ni yin wannan al'amari kuma in hannu. Amma bayan su babu wanda ya isa ya hana ni auren Fatima insha Allah. To yanzu dai abin da za a yi, ka je din ka sake nana ta shawara. In yi so ka dawo da safe mu zo mu zauna da ita, in ta amince sai mu ga abin da za mu ɗauka kuma a gaba, domin da ni da shek da kai mun san menene haƙƙin auren mace da ni'a a cikin musulunci. To shi kenan, ina godiya ƙwarai. Babu wani. Ina godiya. Assalamu alaikum. Lafiya kan. Allah ya kiyaye. Allah ya tsare. Amin. Hey, Benedicta? Na ta tunani wani abu daban ne fa. Tun da nake a rayuwa ban taba son addinin musulunci ba. Amma abinda mutumin nan ya min na rage mini hanya wannan da ya yi. Abin yana so ya canja tunanina sosai ba. They are good fa. Nakan baka labarin garinmu yadda muke zaune da su lafiya. Sannan suna da kirki duk abin da suka samu. Suna yin kyauta sosai. In haka ne kuwa dole bata ta zauna a can saboda tana jin daɗi. Kawai damuwa na daya ne in dai za ta zauna a cikin sunan Yesu, ni ba ni da damuwa. Ba za ta taɓa canzawa daga addinin Kirista ba. Ita kaɗai ne a cikin gidan bata addinin musulunci. Kuma ka fada min yadda mutanen suke nuna mata ƙauna sosai. Haka. To, in ko haka ne sai na san yadda zan yin doko ta fa. Ko tana so ko ba ta so, ko zan nemi taimakon mutanen Balmo sai ta dawo. Ke dai ka biya hankali Bulus. Ka biya hankali. To shi kenan. Akwai matsala Jamil, saboda Jidda. Ka san ba za ta iya zama da kishiya ba. Za ta zauna umma. Insha Allah za ta zauna. Ya kake magana kamar baka san halinta ba. Umma sanin halin nata ya sa na faɗa haka ba. Saboda na san Jidda tana sona. Kuma na san ba za ta iya rabuwa da ni ba. To amma idan ta cutu ba. Ba za ta cutu ba umma. Insha Allah. Saboda ni ba ita ma na fi ji ba, na fi jin mahaifinta. To abin da nake so da kai a gaskiya, idan har Allah ya dawo da yarinyar nan, ta dawo ta karɓi musulunci, ka ba ta haƙuri, kai mata fatan alkhairi, shi ne kawai. Umma, ku tayana da addu'a kawai, amma ina son kasancewa tare da Fatima. Ina so in ga ta dawo hanya madaidaiciya, ta dawo cikin musulunci, har ma ta yi sanadiyyar musuluntar da wasu, kamar yadda ta yi sanadiyyar musuluntar da mahaifiyarta. Akan wannan niyyar nawa, na riga na ƙudurin niyyar zan jure duk wata tashin hankali da hayaniya da koma menene. To, Allah ya mana zaɓi mafi alkhairi. Amin. Amma ka san shawarar da zan baka? A'a. Kamar yadda nake a matsayin mace, kuma na san halin Jidda, ba na so ka sanar da ita wannan maganar ko kaɗan. Ina so da za ka amince a ɗaura muku aure cikin sirri. Idan har yarinyar nan ta amince aka ɗaura muku aure, ka samu waje ka je ka ajiye ta, babu wanda ya sani, daga ni sai kai sai mahaifinka, har ƙura ta lafa. Ku ci gaba da rayuwa da ita a can. Kafin lokaci ya yi, al'umma su sani,
Umma ya haƙuri umma. Amma ala kulli halin ban son yi wani abu da na rashin gaskiya ko yaya ne. Na fi so dai kawai in zauna a kan hanya ta gaskiya ko da ko menene zai faru. Shikenan Jamil. Allah ya tsare. Allah kuma ya bada sa'a. Amin amin umma. Ki dai kwantar da hankalinki insha Allah babu abin da zai faru. To fatan alkhairi. Assalamu alaikum. Jidda. Yau ma can ka tafi. Kwarai da gaske daga can nake. Kuma ga dukkanin alamu akwai haske. Jamilu, ka fara nuna rashin kulawarka a kaina. Don Allah ka gaya min me yake faruwa. Gaya miki abin da ake ciki? Ka gaya min ko da zan mutu, ka faɗa min. Insha Allah gobe zan sake koma kusfa. Saboda yanayin nasiha da kuma jan hankali da muka yi wa Fatima, alamu sun nuna za ta iya sake karɓar musulunci. Daga nan kuma sai me? Shikenan sai in dawo gida. Jamilu, ko dai ka fara son yarinyar nan, so kake ka aure ta. To ba na ce miki ba, amma ya kike tunanin zan ƙara auren wata mace? Ban taɓa yadda da namiji ba, in dai akan aure ne, kuma wallahi ba zan taɓa yadda da shi ba har abada. Idan dai ka yadda Jamilu, kar ka koma kusfa gobe. Zan koma, sai dai kuma daga goben kada in sake komawa. Assalamu alaikum. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. Wa ashhadu anna Muhammadur Rasulullah. Wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allah Ubangiji ya dawwamar da ke a cikin addinin Musulunci Fatima. Amin. Amin mama. Insha Allahu na shigo kenan. Babu matsi ko takuran da zai sa in sake fita. Alhamdulillah hamdan kasiran la mutahali adadi. Allah mun gode maka. To tunda Allah ya sa Fatima ta dawo. To mun gama da wannan. Shaura ɗaya magana. Fatima. Na'am baba. Jamilu ya nemi aurenki a wajena amma sharaɗi sai in kin yadda. Babu wanda ya san labarina kamar yadda ya sani. Sannan kuma shi ne sanadiyan dawowa na cikin hanyar Allah. Kuma shi ne wanda ya bani shahada. Idan har na ce ba na son sa ban yi wa kaina adalci ba. Don haka na amince. Idan kin musulunta ne domin ki auri mijina, wallahi gwanda tun wuri ki koma kafirci. Saboda wallahi ba a halitta Jamilu don kowace mace ba sai ni. Jamilu, wallahi idan ka auri wannan kafarar fasika annamimiya. Wallahi ina tabbatar maka sai an yi gawarwaki. A sansanin 'yan gudun hijira na Bakasi da ke kan hanyar Dambowa a Maiduguri. Zulmi ya ce wannan somin taɓi ne domin za a raba wa mutane abinci da kayan masarufi, kuma a cewar Satini ya ba masu abinci kungilar ciyar da mutane da suka rasa matsugunansu. Farfesa Zulmi ya tabbatar da cewa
ya tabbatar da cewa Borno ta samu tallafin kuɗi kimanin naira biliyan 3 daga gwamnatin tarayya, kuma za a amfani da kuɗin wajen magance kalubalen ambaliyar ruwa da ya addabi jihar. Gwamnan Zulum ya ce domin dakile abin da ka iya zuwa ya dawo, gwamna ya ce za a kafa kwamitin lafiya da zai duba yiwuwar barkewar cututtuka bayan abin da ya faru. Ya ce tuni jami'an hukumar agaji suka fara aikin ceto a duka yankunan da ibtila'in ya shafa domin tantance rayukan da aka rasa da waɗanda lamarin kuma ya rutsa da su. Dangane da musabbabin ambaliyar, gwamna Zulum ya ce ruwan sama mai yawa da aka samu a bana ne ya kawo wannan ambaliya. Kamar yadda ya bayyana, Zulum ya ce ambaliyar ta afku ne sakamakon kwararar ruwa daga Alo Dam wanda ya cika makil sakamakon sakin ruwa daga madatsun ruwa na Kamaru. Gwamna ya ce za a sake gina Alo Dam domin ƙara masa faɗi da zai ɗauki adadi mai yawa na ruwa, sannan gwamnati za ta rushe gine-ginen da aka yi a hanyar ruwa. Kamar yadda gwamnan jihar Borno ya bayyana kan cewa ya zama dole su ɗauki matakan da ya dace, kuma ya bayyana kan cewa tabbas Alo Dam ɗin ya fashe ne dai sakamakon ambaliya da aka yi na cikowar ruwa, kuma kazalika da kuma wani dam da ke can da ƙasar ta Kamaru da dai suka zo suka haɗu suka yi wa ruwan yawa, wanda hakan ne dai ya sa ambaliyan ya barke ya shiga cikin unguwanni a sassan cikin garin Maiduguri. Domin dai a cikin garin Maiduguri dai kusan ko ina dai babu inda wannan barnar ruwan bai shafa ba. Rahotanni da muka samu sun nuna cewa mutane sun fara kokarin komawa gidajensu yayin da ruwan ambaliya ya fara janyewa a Maiduguri. An tattaro cewa galibin mutanen da ruwa ya raba da matsugunan sun kwana ne a waje, wasu kuma sun samu mafaka a sansanin 'yan gudun hijira na yankin Bas. Gidan jaridu sun rawaito cewa mutanen da ibtila'in ya shafa sun bayyana cewa duk da ruwa ya janye ba za su iya gaggawar komawa gida ba, za su tantance kayan da suka yi asara tukunna. Haka zalika dai 'yan kasuwa da dama musamman ma dai a cikin kasuwanni ta Monday Market sun tauka babban barna da kuma babbar asaran tarin dukiyoyi, musamman ma dai su siminti da kuma su siga da gishiri da dai sauran ababe da yawa, wanda har yanzu dai ba tantance iya adadin asarukan da aka yi na tarin dukiyoyi ba. A kuma zalika dai har yanzu dai ba tantance iya adadin mutanen da suka rasa rayukansu sakamakon wannan ambaliyar ruwa ba, kuma kazalika ba tattara iya gidajen da aka rasa ba. Kana dai zuwa anjima dai muna dauke da wasu rahotanni kai tsaye daga halin da jihar ta Maiduguri ke ciki sakamakon wannan ambaliyar ruwa na Alo Dam da ya fashe ya shiga ko ina a cikin sassan garin. Kuma zalika dai a halin da ake ciki dai dubbannin al'umma wasu sun fara komawa gida, wasu kuma sun ce suna nan. Muna gaggawa ne domin duba abin da ya rage a cikin gidajenmu, sannan mu ɗauko sauran abubuwan da za su mana amfani ko a nan gaba. Musa Abdullahi daga yankin Gomari ya ce ya samu zuwa gidansa amma har yanzu ruwa bai janye daga cikin gidan gaba ɗaya ba. A cewarsa ga dukkan alamu shi da iyalansa za su ci gaba da kwana a waje har zuwa lokacin da ruwan zai janye gaba ɗaya. Rahoton da ofishin ayyukan jin kai na Majalisar Ɗinkin Duniya wato OCHA ya fitar, ambaliyar ruwa ya raba dubbannin mutane akalla sama da mutum 239 da matsugunansu. Ambaliya ta tilasta wasu mutane ƙaura zuwa sansanin 'yan gudun hijira na Muna, wanda tuni yake ɗauke da 'yan gudun hijira sama da mutum 50,000. Hukumar dallancin labarai nan ta rawaito cewa ambaliyar ruwan ta katse sadarwar wutar lantarki da ruwan sha a mafi yawan sassan garin Maiduguri. Halin da ake ciki dai gwamna suna ci gaba da iya bakin kokarin su bayan da tallafin da shugaban kasar ta Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya turo na wayannan makudan kudade zunzurutun naira biliyan 3 wato naira miliyan 1 har miliyan 3,000 da aka turo dai domin sanin hanyoyin da ya dace a biya tallafawa wanda wayannan asarori ya shafa. Halin da ke ciki dai gwamnatin ta ce cewa halin da ke ciki dai ta ba da kungilan daddafa abinci domin a daddafa abinci a ci gaba da raba al'umma sakamakon ambaliyar ruwa, saboda dubbanin al'umma ba su da abin da za su ci. Masana al'umma da dama dai suna ci gaba da kira da a kai dauki da kuma taimakon gaggawa a cikin garin na Maiduguri, domin dai a halin da ake ciki dai dubbanin al'umma dai akan tituna suke kwana banda biredi da ruwa. Yanzu ba abin da al'umma garin suka fi bukata ba sai tallafin abinci da kuma ruwa, saboda ruwan sha na garin ma an datse shi, kuma sakamakon ambaliyar ya cike ko ina, ko ruwan rijiya ma kace za a ja ba zai yi amfani ba. Sai suke bukatar dauki da kuma agajin gaggawa daga lokacin a wannan rayuwar akwai alƙaluma da suke rubutawa, kuma dole ne duk abin da mutum ya shuka shi zai tashi ya girba. Domin yanzu dai duniya kusan kullum dai abubuwa dai ƙara taɓarɓarewa suke, musamman ma dai a makarantu, irin yadda 'yan mata ake lalata da su, wasu kuma dai halin kuncin rayuwa ne yake sanyawa suke ba da kansu domin a basu abin da za su ci. Domin fa akwai mutane da dama wanda matsala ne da kuma tashin hankali da
kuma rashin abin da za a ci, hakan ne da yake sa su je su fada zina saboda su samu abin da za su ciyar da kansu. Yanzu ta kai ta kama matan aure zina suke tamkar budurwaye. Haka zalika zaurawa su kama sun maida kamar su ne ma suke da permanent ticket na aikata zinace ta mana yawa a wannan al'umma. Kuma haka zalika kusan kowa dai yanzu burin sai je ya ɗanɗana abubuwa. Matasa da dama suna son yin aure amma kuma abu ya gagara. Shi sa dai ake ƙara kira ga musamman ma iyaye da kuma su ma karan kansu 'yan matan da a rage buri, a taimaka a taimake juna, a rufa wa juna asiri. Mazaje da dama suna son aure sannan su ma mata suna son aure, amma kawai sakamakon irin abubuwa da aka shigo da shi na al'adu, hakan ne dai yasa auren yake ƙara tsada. Kuma kazalika hakan yasa auren ma wasu lokutan ko an yi auren ma sai kaga auren baya wani jimawa, sakamakon duk waɗanda suke iya wannan bajinta a gurin auren wasu suna yi ne kawai domin su biya bukatunsu na sha'awa. Masu son su yi aure don su rike mace don Allah, sai ga mutum yana matsar gagarumin son ya mace, amma kuma sai ka ga mace ta ce ita a lambaran ba ta son shi saboda ba shi da abin duniya, kuma kazalika ba shi da wata mamora. Domin yanzu fa mun waye gari a wani irin al'umma wanda idan fa ka san baka da ko sisi, yanzu kowace ya mace burin ta kawai ya za ta samu gida mai AC inda za ta yi ta huta. Kai a wasu bangarorin ma iyaye su da kansu ne da suke nuna 'ya'yansu hanyar da za su bi domin ganin sun huta. Dole fa sai mun haɗu murnin kuma kai mun taimake juna. Haka zalika kuma babu yadda za a yi zinace ya kawo ƙarshe a wannan cikin al'umma namu. Dole dai sai mun tsaya da kanmu mun yi karatun ta natsu, kuma haka zalika dole sai mun tsaya da kanmu mun taimake junanmu. Domin fa tabbas irin yadda al'ummar mu suke a cikin yanzu, mutane suna cike da sha'awa amma kuma sun gaza yadda za su yi aure. Iyaye sun sanya burika, haka zalika su ma mataye sun sanya burika. Shi yasa gaba ɗaya auren yake gagara kammaluwa. Ko an yi auren ma sai ka samu 'yan watanni ne, wasu kuma 'yan shekaru, sai ka ga Allah ya kawo rabuwa, sai ka ga an rabu saboda rashin haƙuri da juna, da kuma an riga da an ta yi wa juna ƙarerraki. Wasu kuma tun a waje suka riga da suka sha minti suka biya wa junakinsu bukata. Sai sa idan aka yi auren za ga mutum yana ta zargi. Bisa dai dan Allah dan annabi 'yan uwa, dole ne duk abin da za mu yi sai mun sanyo tsoron Allah a cikin zukatanmu, kuma dole sai mun ƙara tsayawa tsayin daka akan tafarkin koyarwar da fiyan halittar mu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Matukar muna buƙatar tsira da kuma dacewa ranar gobe kiyama, ya zama dole duk wasu abubuwa na alfasha mu ƙaurace musu, mu koma mu rungumi Allah, musamman ma irin halin da ƙasar take ciki. Bayan laifin shugabanni tabbas su ma al'umma da kuma talakan ƙasar su ma suna da irin nasu laifuka. Dole ne dai sai mun koma ga Allah, mu ci gaba da tawassali ko mu ci gaba da istighfari. Allah ya gafarta mana kurakuranmu, Allah ya ci gaba da daura mu akan tafarki na gaskiya. Don fa tabbas wannan zamani sai ka ga ma mutum ya yadda ka kai da ba yarka tarbiyya, da zaran idan ta fita ta nufi makaranta sai ka samu an lalata mai tarbiyya a makaranta. Wasu kuma 'ya'yan ma a cikin 'yan unguwanni ake lalata musu tarbiyya, wasu kuma abokai, wasu kuma ƙawaye. Yasa ga duniyar fa dole ta abubuwa sun ƙara cakuɓewa, dole sai an ƙara tsayawa tsayin daka, kuma kazalika sai an ci gaba da addu'a, sannan kuma sai an mai da yaƙini ga Allah subhanahu wata'ala, domin shi kaɗai ne mai ceto, kuma kazalika shi kaɗai ne mai shiryawa a duk lokacin da ya so. Ya Allah ya Ubangiji Allah muna roƙonka, Allah ka shirye mu, Allah ka sa mana nutsuwa da kwanciyar hankali, Allah ka ci gaba da ɗaura mu kan tafarkin koyarwar fiyan halitta annabin Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ka gafarta mana kurakuranmu, Allah ka ji kan iyayenmu, Allah ka sa waɗanda suka mutu Allah ka haska kabarukansu, Allah ka yafe musu kurakuransu. Allah mu da muke raye, Allah ka sa idan mutuwa ta zo ta riske mu, Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka ci gaba da kare mu daga aikata munanan ayyuka da kuma aikata ayyukan ma'adana mai tsoka da kasar ta Turkiya. Yarjejeniyar dakacin tsakanin kasashen biyu ta kunshi baiwa duk wani kamfanin Turkiya da ya nuna aniyar gudanar da aikin haƙo ma'adanai a kasar ta Nijar duk abin da yake bukata. Ana sarar an sanar da kulle yarjejeniyar ne a lokacin ziyarar da manyan jami'an gwamnatin Turkiya suka kai a jamhuriyar Nijar gargashin jagorancin ministan harkokin waje na Turkiya Hakan Fidan. Ziyarar jami'an Turkiya na zuwa ne watanni bayan ziyarar da firayim ministan jamhuriyar Nijar Ali Muhammad Lamin Zan ya kai ta kasar ta Turkiya. Hukumomin Nijar sun ce ziyarar da jami'an Turkiya suka kawo kasar dorawa ne kan alakar da aka kulla tsakanin kasashen biyu a ziyarar da firayim ministan Nijar ya kai a watannin baya.
muna sa ran cewa masu saka jari a bangaren tattalin arziki za su zo domin zuba jari a Nijar, kuma za mu ba su duk abubuwan da suke bukata ta yadda al'ummar mu za su ci gajiyar ma'adanan da za a haƙo, kamar yadda aka ambato Firayim Ministan kasar Ali Lamin Zan ya bayyana a lokacin ganawarsa da kuma tawagar gwamnatin Turkiyya. Kungiyar kasashe masu samar da makamashin nukiliya ta ce Nijar ce kasa ta 7 cikin kasashen da ke samar da makamashin uranium a faɗin duniya ma baki ɗaya, wanda hakan ne da ya sa kasashe da dama musamman ma dai masu karfin faɗa aji suke son ganin sun kulla kyakkyawar alaka tsakaninsu da ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Sai yanzu ne fa lokaci yayi da 'yan ƙasa ta Nijar suka fara gane irin muhimmanci da kuma tarin albarkatu da kuma tarin ɗaukaka da ni'ima da Allah ya hore wa ƙasar tasu, amma sakamakon gurbatattun shugabanni hakan ya sa Nijar din ba su ma fargaba ba san irin abin da Allah ya zuba a cikin ƙasar tasu ba. Nijar na daga cikin ƙasashe na gaba-gaba da ke samar da makamashin uranium ga ƙasashen nahiyar Turai waɗanda ke amfani da shi wajen samar da makamashi. Kamfanin wannan lokacin Faransa ce babbar mai ruwa da tsaki a harkar makamashin uranium a jamhuriyar Nijar. To amma tun bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a watan Yunin bara, kasar ta rika juyawa kasashen yamma baya kuma ta kasa hulɗoɗin tattalin arziki da dama da su. Wannan ya hada da kwace lasisin haƙar ma'adanai na kamfanin haƙar ma'adanai na Orano da ke kasar ta Faransa. Kamfanin ya kwashe sama da shekaru 40 yana aiki a Nijar, har ma ya fara shirin kaddamar da bangare na 3 na ayyukan haƙar ma'adanai a wurin haƙar ma'adanai na Imoreren, wanda shine wuri mafi arzikin uranium a cikin kasar. Hakanan a farkon wannan wata ne shi ma kamfanin haƙar ma'adanai na ƙasar Canada Gofix ya rasa nasa lasisin haƙar ma'adanai a ƙasar. Yayin da jamhuriyar Nijar ke neman kulla alaƙa da sabbin ƙawaye, ƙasashe da dama na gogoriyo wajen ganin sun mamaye haƙar ma'adanai ta ƙasar, inda ƙasashe da dama ke neman a ba su lasisin ci gaba da haƙar ma'adanai. Ba Turkiyya ce kaɗai take kwallafa rai kan makamashin uranium na Nijar ba, Iran ma ta je, sannan Nijar din ta kulla yarjejeniya da Rasha kan ma'adanai domin taimaka mata wajen samar da makamashi, kamar da Samruga, wani mai yiwa gidan jaridar BBC shirya kan lamuran Afirka. Waɗannan ƙasashe ne na neman cin gajiya da dama. Turkiyya da ta daɗe da burin ganin ta samar da makamashi ta hanyar nukiliya tana son ta yi amfani da wannan dama wajen cimma burinta. Turkiyya na neman cin gajiyar wannan lokaci da Nijar ke neman sabbin kawaye, ita kuma Nijar na ganin cewa a shirye take ta kulla alaka da duk wata ƙasa wadda ba Faransa ba ko kuma Amurka ko kuma ƙasashen Turai bane, wadda za ta ce tana son ta bata taimako a harkar tsaro da kariya da kuma makiya, kamar yadda Mr. Muruga ya bayyana. Baya ga Rasha, jamhuriyar Nijar na ganin cewa za ta iya kulle yarjejeniya da Turkiyya a bangaren tsaro domin ganin ta yaƙi mayakan ƙungiyar ISIS da na Al-Qaeda waɗanda ke addabar yankin na Sahel. Mun tattauna kan yadda za mu bunƙasa ɓangaren tsaro da tattara bayanan sirri a ƙoƙarin da ake yi na yaƙi da ta'addanci a Nijar, kamar yadda muka yi a Somaliya, in ji ministan harkokin waje na Turkiyya Hakan Fidan. A watan Afrilu, Turkiyya da jamhuriyar Nijar suka amince da su ƙara ƙarfafa dangantaka ta tsaro ta hanyar samar da jirage marasa matuƙa ƙirar Bayraktar TB2 ga rundunar sojin jamhuriyar Nijar. Hakanan kuma Turkiyya za ta baiwa Nijar makaman da hambararren shugaban kasar Muhammadu Bazoum ya yi oda daga cikin kasar, wanda tun a wancan lokacin ya yi oda amma kuma ba su shigo zuwa kasar ta Nijar ba. A lokaci ɗaya duk wasu yarjejeniyar da Nijar ta kulla da kasashen yamma sun wargaje. A watan Maris, gwamnatin mulkin sojan Nijar ta sanar da soke yarjejeniyar da ke tsakaninta da Amurka, inda hakan ya tursasa wa dakarun Amurka masu yaƙi da ayyukan ta'addanci a yankin Sahel ficewa daga cikin ƙasar. Gwamnatin sojin ta Nijar ta baiwa Amurka wadin zuwa tsakiyar watan Satumba ta gama kwashe daukacin dakarunta daga ƙasar. A rahoto cewa tuni wasu dakaru daga Rasha suka fara maye gurbin sojojin Amurka a sansanoni da suka riga da suka bari. Jim kaɗan bayan aiwatar da juyin mulki ne kuma aka kori sojojin Faransa waɗanda suka je ƙasar domin yaƙi da masu ikirarin jihadi. Turkiyya ta baiwa kanta wani matsayi na mai son kulla alaka da kasashen Afirka ta fannin kasuwanci da tsaro da kuma ci gaban kasashe. Tana ikirarin zama zaɓi mafi dacewa ga kasashe na Afirka wadda ba za ta zo nufin mulkin ta zo da nufin mulkin mallaka ba, wata ci gaba da kafa kanta a nahiyar ta hanyar buɗe ofisoshin jakadanci 40 tare da kulle yarjejeniyar haɓaka tattalin arziki da kuma kasashen Afirka 48, kamar yadda alƙaluma na ma'aikatar kasuwanci ta Turkiyya suka nuna. Alaƙa ta soji
na daga cikin abubuwan da ke ƙara haɓaka wannan dangantaka. Cibiyoyin sojin Turkiya mafi girma a wani wuri wanda ba ƙasar ba yana Somaliya ne, kuma Turkiya na baiwa sojojin Somaliya horo. Hakan nan kuma ƙasar na sayar da makamai ga ƙasashen Afirka akalla guda 14, ciki har da Mali da kuma Burkina Faso da Togo da kuma jamhuriyar Nijar, waɗanda ke amfani da jirage marasa matuƙa ƙera Turkiya domin yaƙi da 'yan bandiga a yankin. Wanda ita karan kanta ƙasar ta Burkina Faso da kuma ƙasar ta Togo tare da ƙasar ta Mali suna sayan ingantattun makamai ne a can ƙasar ta Turkiya, kuma ana sayar musu makamai ne waɗanda sarransu waɗanda su ne suke buƙatar irin makaman da suke so a sayar musu, kuma ƙasar ta Turkiya ta amince take sayar musu, wanda kuma ƙasar ta Faransa ba ta jin daɗin hakan, da kuma ƙasar ta Amurka akan irin yadda ƙasar ta Turkiya ta mayar da ƙasar ta kungiyar ta AES kamar shalele kuma 'yan lelansu, inda Turkiya ta ce cewa za ta tsaya wa kungiyar AES babu gudu babu ja da baya, duk wasu taimako da kuma duk wasu ingantattun makamai da kasashen ke bukata. Turkiya ta ce a shirye take domin ganin ta ba su cikin aminci ba tare da sun sha wahala ba, amma suna bukatar har cikin gida za a kawo musu. Kuma kazalika Turkiya dai tana da sha'awar ganin ta turo tarin jami'anta zuwa cikin jamhuriyar Nijar domin ƙara tabbatar da ingancin tsaro. Shin ba sauraro ya kuke ganin kulla alaka tsakanin Nijar da Turkiya? Shin kuna goyon bayan wannan alaka tsakanin Nijar da Turkiya ya ci gaba da dorewa, ko kuma a'a ba kwa son Nijar ta kulla alaka da Turkiya? Zai musu da ku bayyana irin naku ra'ayoyin da kuma irin shawarwarin da kuke ganin ya dace da ku bayar gwamnatin CNSP akan kulla alaka da kasar ta Turkiya. Duk da dai kasar ta Turkiya alamu sun nuna cewa ba irin sauran kasashe bane, kuma haka zalika kasar ta Turkiya tana ɗaya daga cikin kasashen duniya waɗanda suke fitowa suke magana musamman idan sun gana cin zarafin al'umma musamman ma musulmai, wanda shugaban su shine Tayyip Erdogan, wanda al'umma da dama sun san shi cewa baya yin shiru matukar abin da ya shafi bangaren addini ne, kuma shugaba ne musulmi. Benin, Nijar da kuma Burkina Faso tare da Mali da nufin haddasa tashin hankali a yankin na Sahel. Inda dai gwamnatin Benin ta bayyana kan cewa tabbas wannan zargi ne na kurege, to amma gwamnatin Patrice Talon ta yi watsi da waɗannan zarge-zarge. Mafari kenan ministan harkokin wajen Benin Shegun Bakari Ajadi, wanda ake kira da suna Shegun Bakari Ajadi, ya gayyaci makaddashiyar jakadan Nijar a ofishinsa a yammacin Litinin, inda ya damƙa mata wata wasiƙa zuwa ga takwaransa na jamhuriyar Nijar dauke da bayanan da ke nuna cewa Benin bata ji daɗin wannan al'amari ba, kamar yadda tashar Bip Radio mai watsa shirye-shirye a Kotono ta can ƙasar ta Benin ta ayyana. Hukumomi na Benin sun gargaɗi takwarorinsu na Nijar su daina magana kan abubuwan da basu gudanar da bincike a kansu ba, balantana su shiga zarge-zarge marasa tushe, kamar yadda gwamnatin ƙasar ta Nijar ta bayyana rashin jin daɗinta da kuma ɓacin ranta akan wannan al'amari. Sannan sun buƙaci su mai da hankali wajen canza yawu ta yadda za a wanzar da zaman lafiya da tsaro a yankin, akan cewa a daina zarge-zargen juna. Minista Shegun ya jaddada mukaddashiyar jakadan ta Nijar ya jaddada mata cewa gwamnatin Benin na daukan batun sasanci da dan uwanta da muhimmanci a tsakanin kasashe biyu. Wannan dabbaruwa na wakana a wani lokaci da ake ganin tafiya ta kama hanya a yankurin sulhun na gwamnatin Patrice Talon da kuma Brigadier General Abdurrahman Chani don ganin Nijar ta bude iyakarta da kuma Benin wacce ke rufe yau sama da shekara daya sakamakon barazanar tsaro da hukumomin Nijar suka ce sun hango a bisa zargin Benin, inda take baiwa Faransa damar girke da karu akan wata mummunar manufa, wanda har yanzu dai tsakanin Nijar din da Benin har yanzu dai bodin kasar na rufe, duk da ita dai Benin ta bayyana akan cewa a shirye take ko a yanzu za ta iya bude bodin kasar tata, amma kuma gwamnatin Nijar din ta bayyana akan cewa ba za ta ba amincewa ta bude bodin ta ba sakamakon akwai zarge-zarge da take yi wa kasar ta Benin da bawa kasar makiyanta wato kasar ta Faransa damar zama a cikin kasar su, wanda kuma Nijar take zargin cewa tabbas bude bodin ta da Benin hakan ba karamin ganganci bane. Kace na ce a tsakanin waɗannan kasashe na yammacin Afirka wani abu ne da masana hudar ƙasa da ƙasa irin su Mustapha Abdullahi ke jan hankulan duniya cewa an kai matakin da za a fara yunkurin shiga tsakani a kungiyance. Sai dai har yanzu dai wasu dubbanin al'umma da dama wasu na bayyana kan cewa tabbas su fa a shirye suke domin ganin an dawo da zaman lafiya, kuma kazalika an bude iyakokin kasashen guda biyu. Wasu kuma suna ganin cewa tabbas hakan fa bai dace a ce cewa za a bude bodojin kasar a ci gaba da gudanar da ayyuka ba sakamakon da irin zarge-zarge da ke tsakani, wanda kuma yanzu da kasar ta Benin ta ta fito ta bayyana wani kwakwaran hujja wanda haka din zai iya tabbatar da cewa tabbas an ka hujja.
haka kuma zalika dai shugaban gwamnatin sojin kasar ta jamhuriyar Nijar na CNSP ya buƙaci gudunmawar sarakunan gargajiya musamman ma da kan irin yadda kalubalen tsaro ke ci gaba da ƙara tsamari a cikin kasar. Hukumomin mulkin sojin Nijar a ƙarƙashin jagorancin janar Abdurrahman Chani sun gana da sarakunan gargajiya domin sanar da su halin da kasar ke ciki a wannan lokaci na fama da kalubalen tsaro da neman haɗin kai a wurin su. Wannan dai mataki ne da masu shari kan sha'anin tsaro ke ganin za iya taimakawa a samu sassaucin matsalolin tsaro a yankunan iyakokin kasar da kasashe a makwabta. Zaman wanda ya gudana kwanaki kaɗan bayan da shugaban Nijar janar Abdurrahman Chani a wata hira da kafafen gwamnati ya zargi wasu kasashen yammacin Afirka da manyan kasashen yammacin duniya musamman Faransa da yunkurin haddasa hargitsi a kasar ta kasance wani lokaci na yi wa shugaban al'umma wato sarakunan gargajiya bayani dangane da yanayin da kasa ke ciki a fannonin da suka hada da rayuwar al'ummar siyasa da sha'anin tsaro a cewar mai martaba sarkin tsibirin gobir wato maradi sultan abdu bala marafa. Sarakunan sun jaddada aniyar ci gaba da ba da gudunmawa da ta ce don ganin an tunkari kalubalen tsaron da kasa ke fuskanta a halin yanzu. A baya shugaban gwamnatin mulkin sojan Nijar janar Brigadier Janar Abdurrahman Chani da ya gana da malamai magada annabawa domin an karar da su cewa kasa na bukatar addu'o'i a ci gaba da neman hanyoyin da za su taimaka a samu fitar matsalolin da ake fuskantar a kasar, wanda dai suka bayyana kan cewa tabbas har yanzu dai kalubale da kuma wasu kulle-kulle na ci gaba ne da ƙara faruwa, wanda dole ne fa sai an zama tsintsiya madaurin kiɗa, sannan kuma kazalika dai sai an haɗa kai a zama tsintsiya madaurin kiɗa domin sanin hanyoyin da suka dace a bi domin ganin an gudu tare kuma kazalika a tsira tare. A kuma zalika dai irin yadda kasashe da dama ke ci gaba da nuna kyama da kuma kazantar ci gaba da kulla mu'amala da kasar ta Faransa, wanda kuma halin da ake ciki da yanzu dai Najeriya dai ta amince da kasar ta Faransa domin ba su dama su fara hakar ma'adanin arewacin kasar ta Najeriya, wanda hakan ne ya kara tabbatar da irin zarge-zarge da Brigadier Janar Abdurrahman Chani shugaban gwamnatin ceto na kasar ta jamhuriyar Nijar ke zargi akan cewa tabbas Bola Ahmed Tinubu yana shirin da ya ba wa makiyansu ne dama domin ganin sun cutar da al'ummar kasar ta jamhuriyar Nijar, inda da yan arewacin kasar da dama ta Najeriya suke ci gaba da tar da kuma Allah wadai. Haka kuma zalika dai can kasar ta Faransa ta nuna goyon bayan kudirin Habasha na samun sarari a cikin teku a yin wani taron manema labarai. Shugaban kasar na Faransa Emmanuel Macron ya yi marhabin da yarjejeniyar an karar da jamhuriyar demokaradiyyar Habasha da kuma tarayyar Somaliya da suka cimma a ranar 11 ga watan Disamban shekara ta 2024. Shugaban kasar Faransa Emmanuel Macron ya ce kasar tasa na goyon bayan kudirin kasar Habasha na samun sararin kaiwa ga teku ta hanyar tattaunawa da kuma mutunta dokokin kasa da kasa da makwabtan kasashe. Emmanuel Macron na jawabi ne jiya Asabar bayan wata ziyarar aiki ta wuni daya a birnin Addis Ababa, inda suka tattauna kan dangantakar kasashe biyu tare da Firayim Ministan kasar ta Habasha Abiy Ahmed. A yin wannan taron manema labarai, Emmanuel Macron ya yi marhaban da yarjejeniyar an karar da jamhuriyar demokaradiyyar Habasha da kuma tarayyar Somaliya suka cimma a ranar 11 ga watan Disamba. A cikin yarjejeniyar da shugaban Turkiyya Recep Tayyip Erdogan ya shiga tsakani, shugaban Somaliya da Habasha sun sake jaddada mutunta juna da sadaukar da kai ga 'yancin kan juna, haɗin kai da kare mutuncin yankunansu da kuma ƙa'idojin da aka tanada a cikin dokokin ƙasa da ƙasa na Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma kundin tsarin mulki na Tarayyar Afirka. Bangarorin sun kuma amince da fara tattaunawa nan da watan Fabrairu na cikin wannan sabuwar shekara ta 2025 da muka shigo kan cikakkun bayanai game da hanyoyin shiga tekun Habasha, kuma Turkiyya za ta taimaka wajen gudanar da shawarwari na sulhu tsakanin Habashan da kuma ƙasar ta Somaliya, kuma za a kammala tattaunawar tare da rattaba mata hannu a nan da watanni 4 masu zuwa. Fulani makiyaya da ke kusa da misalin karfe 10 na dare ne aka samu ya ce da misalin karfe 10 na dare na samu kiran waya cewa an sace wakilin Fulani na Janjala tare da matansa, babban ɗansa Abubakar da wasu mutane 37, in ji jagoran. Ya gara da cewa 'yan bindigar sun yi ta cin karin su ba babbaka da tsawon kusan sa'o'i 2 ba tare da kofar gaban zuwan jami'an tsaro ba. Ya ce har zuwa karfe 11:23 na dare ne wani daga cikin mazauna garin ya shaida mani cewa dakarun sojoji da kagar sun shigo Janjala suna harbi sama, amma kafin isowar su tuni 'yan bindigar sun riga sun tsaye da mutane da suka sace da kuma shanun da suka kwashe. Wato ne kafin zuwan sojoji 'yan bindigar sun riga sun yi awon gaba da wakilin gari da matarsa da ɗansa da kuma mutane 37 da kuma shanun al'umma, kafin daga baya kuma jami'an tsaro suka kawo ɗauki.
wani dan uwan wakilin fulani da aka sace mai suna Ahmadu Ata ya tabbatar da harin, yana mai cewa lamarin ya jefa su cikin fargaba da kuma tashin hankali, inda ya ce wannan lamari yana damuna matuƙa domin 'yan bindigar su shigo gidanmu suka sace mahaifinmu wakilin fulani tare da matansa da yayansa da kuma wasu mazauna yankin. Yanzu haka ina Kaduna domin wani taro, amma ina roƙon jami'an tsaro su hanzarta ɗaukar mataki domin ceto su, in ji Ahmadu Ata. A rahoto cewa wannan harin na zuwa ne bayan wata guda da wani irin sai faru a ranar 11 ga watan Fabrairu, lokacin da 'yan bindigar suka kai farmaki wasu ƙauyuka uku. Ƙauyukan su ne Mai Ido, Gidan Makeri da Kucimi, inda suka sace matar wani fasto da wasu mutum 15 tare da kona gidaje da amfanin gona. Kuma jami'an 'yan sanda a yankin sun tabbatar da wannan faruwar wannan mummunar aika-aika da aka aiwatar. Kakakin da 'yan sandan jihar Kaduna ASP Hassan Mansur da aka kiran waya ba kuma bai an sakon da aka tura masa ba kafin nan dai mu haɗo muku wannan rahoto. Amma tabbas dai lamarin yana ƙara jefa dubbanin al'umma ne cikin tashin hankali da kuma firgici. Har zalika dai kuma muka yanka can jihar yankin Ogun can kudancin kasar ta Najeriya, inda gwamnatin Ogun ta sanya ladan naira miliyan 50 ga duk wanda ya taimaka da bayanan sirri har aka kama makasan daraktan kuɗi. Gwamnatin jihar Ogun ta sanar da cewa za ta ba tabbacin kuɗi naira miliyan 50 ga duk wanda ya taimaka da bayanan da za su kai ga kama waɗanda suka kashe Mr. Taiwo Okemi, wanda shine da ministan kuɗi. Gwamnatin ta ce wannan lada za ta ba da shi ne ga duk wanda ya kawo bayanan sirri da za su taimaka har a damge makasan Onyekemi da hartan kudi a ofishin gwamna Dabo Abiodun. Tunan TV ta rawato kamar da Gibson TV za ta karanto, ta ce a ranar Laraba 29 ga watan Nuwamban shekara ta 2023 wasu 'yan bindiga suka hallaka hadiman gwamna akan gadar Kuto a Abeokuta babban birnin jihar. An ce maran sun biyo marigayin wanda ke tare da wasu jami'an gwamnati biyu a hanyar komawa ofis bayan sun ciro tsabar kuɗi masu yawa daga banki. Rahoto ya tabbatar da cewa 'yan bindiga sun tare su sannan suka kashe akantan na ofishin gwamna, kana suka yi awon gaba da makudan kudaden. Gwamna Dabo Abiodun ya bayyana jimaminsa ga kisan babban ma'aikacin, inda ya ce lamarin ya gigita gwamnatinsa sosai, kuma ya lashe takwabin cewa zai duk mai yiwuwar har sai waɗanda suka kashe hadimin sun zo hannu kuma